don Professor Babikar Dushen, wanda daga baya kuma muka sake haɗewa a Sudan shekara 4 da ta wuce lokacin da na je zan yi master program ɗina, yake ba da shawaran cewa inda yana da iko da duk wani ɗalibi mai koyon harshen larabci a mataki na university da ya kamata a sa shi ya haddace wannan hadisin yadda ake haddace Fatiha, ba wai dan ababen da matan suka tattauna a cikin hadisin na halayen mazajensu ba, sai dan ɗaiɗaikun kalmomi na larabci masu wahala wanda sai mutum ya rinka duba kamus kafin ya iya binciko ma'anarsu, ta yadda idan mutum ya haddace kalmomin ya rike ma'anarsu to ya samu jari mai ɗimbin yawa a babin larabci. Ta ce zauji lahamu jamalin gas, mijina injita, mijina lahmu jamalin gas, naman raƙumi ne musasshe wanda babu tsoka a jiki, ala ra'si jabalin wa'ar, wanda aka ɗora akan ƙolon dutse mai wahalar hawa, la sahlun fayurtaka, dutsen baya da sauki ballantana a hau a ɗauko, wala saminun fayuntakal, shi kuma naman babu tsoka a jiki mai yawa ballantana wannan tsoka ta kwadaitar da mutum zai sha wahalar hawa ba. mai take nufi? Ta ce wannan shi ne mijinta. Malamai suka ce abinda take nufi da wannan zance tana nufin mijinta ba mai kyakkyawan hali ba ne, domin a cikin nama na dabbobi musamman dabbobin gida kun ga akwai raƙuma, akwai shanu, akwai tumaki da awaki, sannan sai dabbobin da suke kasa da waɗannan kamar tsuntsaye, kaji. To da tsuntsaye da kaji naman su yafi kowanne lafiya, yafi kowanne kima. Shi yasa ko a aljanna ma naman tsuntsaye aka alƙawali ba ya alƙawalin naman bunsuru ba ko naman rago. Wala hami tayrin mimma yashtahun wa hurun inun ka amsalil lawli al maknun jam bima kanu ka amsalil lawli al maknun jam bima kanu yamulun. Lahmi tayr. To daga nan sai na awaki shi yafi daraja, daga nan gurin sai na shanu shi yafi daraja, daga nan sai na raƙuma shine na ƙarshe a wajen daraja. Naman raƙumi dai shine na ƙarshe a wajen daraja saboda yana da tauri, yana da wahalar dahuwa. To duk lokacin da aka ce wani kamar naman raƙumi yake, abin nufi tauren mutum ne, baya da kyakkyawan hali. Ina fata an fahimta. To kuma naman raƙumi ma sai zan to ramamman raƙumi, kyamasasshen raƙumi wanda baya da kiba. Sannan kuma aka ɗauki nama aka ɗora akan wani dutse mai wahalar hawa da sarƙaƙiya. Ma'ana dai abin da take nufi mijinta mutum ne mai wahalar hali, mutum ne mai girman kai, mutum ne mai mummunar ɗabi'a, mutum ne wanda zama da shi babu daɗi, ga rowa, ga girman kai, ga mummunan hali. Haka mijinta yake. Ita ta gama bayaninta. Sai ta biyu ta zo ta ce zauji la ufiru khabara inni akhafu alla adara in azkurhu azkur ujurahu wa bujura. Ta ce mijina ku dai ku shiru kawai, kamar haka ta faɗa. Ta ce la ufiru khabara, ni ba zan iya bincika muku bayaninsa ba dai idan na fara labarin baya da ƙarshe. In dai wai zan faɗa muku wai halayensa ne to faifan baya da ƙarshe, za a yi ta yi ne kawai. Inni akhafu alla adara, ina jin tsoron in har zan yi maganarsa to ba zan kyale masa wata riga ta mutunci guda ɗaya ba a jikinsa, sai kun daina ganin shi da kima. In azkurhu azkuru ujurahu wa bujura, in har zan ambaci shi zan ambaci kwansar farkwatarsa gaba ɗaya ba abin da zan rage masa. Tana nufin yana da halaye munana wanda sun kai matuƙa ta fuskar yawa, wanda kawai sai dai mutum ya yi ishara da baki amma ba zai iya faɗa su gaba ɗaya ba. Kuma tana nufin in har ta faɗe su ta tabbatar gaskiya ta faɗa ba ƙarya ta yi masa ba, to shi ko ba zai iya jurewa ba, ko shakka babu sakinta zai yi. To kuma suna da yaya a tsakaninsu, yayan kuma za su iya tagayyara in suna wurinta ko in suna wurinsa. abinda ta faɗa kenan game da mijinta.
sai ta koma gefe, sai ta uku ta zo, da ta uku ta zo ta ce zaujil ashannaq in antik utallaq wa in askut u'allaq. ta ce mijina al'ashannaq, idan an ce al'ashannaq a cikin larabci mutumin da yake da tsawo da yawa, ga sirantaka ga tsawo. akan so irin wannan mijin tsawonsa ya yi yawa gashi kuma siriri kamar iska ta ɗauke shi. ta ce in antik utallaq, ga mummunan hali idan na yi magana a sake ni, wa in askut u'allaq, in na yi shiru kuma a mayar da ni gefe ba a yi da ni. wato kenan ta fuskar halitta bai kayatar da ita ba, ta fuskar halaye kuma bai kayatar da ita ba. kila idan mutum ko yana da rangwame ta fuskar halitta ma'ana ba mai kyau bane ba, idan yana da kyakkyawan hali za ka iya hakurin zama da shi. to ta ko ina babu shiga babu fita, zai mata laifi kuma ba hali da magana. idan ta yi magana ko shakka babu akwai yiwuwar sakinta a kowane lokaci. idan kuma ta yi shiru ba ta yi magana ba, to za a mayar da ita kalmar allaka, wato sai ta zanto kamar matar da ba ta da miji, babu wani abin da za ta mori da shi tattare da mijin irin wanda sauran mata suke moruwa da shi game da sauran mazajensu. daga nan sai ta hudu, da ta hudu ta zo sai ta ce zauje ka laili tihama la harra wala qar wala makhafata wala sa'ama. ta ce mijina kamar dare irin na yankin makka da sauran garurukan da ke makwabtaka da ita su ake kira tihama. yanki ne mai matukar zafi, amma idan dare ya raba tsakiya yanayin wajen sai ya zama daidai. ta ce babu sanyi babu zafi. ta ce to haka mijina yake kamar ka je tihama a tsakiyar dare, babu zafi babu sanyi, shine kalali tihama. la harra wala qar, babu zafi babu sanyi, wala makhafata wala ta'ama, sannan kuma babu wani tsoro da zaka ji na za a faɗa ma bakar magana ko za a sake ka ko za a ci mutuncinka. sannan wala sa'ama, ba ya da wani mummunan hali da zaka ji ka kosa da shi ka gaji da shi. ma'ana mutum ne mai kyakkyawan hali, tana nufin mutum ne mai kyakkyawan ɗabi'a da hali na gari. ta fuskar zance yakan kiwace kalmomin da ya kamata ya faɗa mata wanda za su daɗa mata rai. a aikace yakan mu'amalance ta da kyakkyawar mu'amala, baya sakaci game da abin da ya shafi abinci ko sutura, game da abin da ya shafe ta ko game da abin da ya shafi 'ya'yanta ko game da abin da ya shafi harkokin gida. babu wani abin makusa ta tare da shi ta kowace fuska. to wannan ita ce ta hudu. daga nan sai ta biyar sai ta ce zauji in dakhala fahid wa in kharaja asid wala yas'alu amma ahid. ta ce ni kan mijina in ya shigo gida sai ya zama kamar saurayin zaki,